ita ma kasar bakin ruwan bada fat ita ma haka take mai saurin samewa daga hannu. Kai maza tafi je ka kawo layi kaji. Kai nan din ma fa ba nan bane ba. Wani ruwan ne to wai? Kar ka damu zan gano mana. Yaushe zaka gano lokaci fa yana kare mana. Bakin ruwa biyu ne kawai ya rage yanzu nan kuma zan gano. Kai ku zuba sa motar nan awa ɗaya ya rage mana. Duka an ba su magani. Nan da minti biyu dai an gama komai. Ga motar nan an kawo ai. Ta yaya za mu gano yanzu? Kai duk wanda suka san an gama da su dawo ta nan bangaren maza ku dawo. Ku to mana da sauri ayo sauri. Na ce ba nan wa bakin ruwan wuce laza mu. Kai ka garkame mun bakinka ka bu umarni. Kar ka gara rainan wayo ka ji ko in ba ka ba kuma. Kai bakin ruwan wuce la ne. Da gaske? Kwarai ma kuwa baka ga mutum bane lokacin da na tambaye shi ya da zika. Haka ne? To ayin ka lura bai fushi ba lokacin da na tambaye shi waɗancan ko ba haka ba amma yanzu ya fusata. Yanzu kaga dole sai mun sanar da su sunan bakiron ko ba haka ba mu je. An ce a inda suke akwai gine-gine har guda 3 amma shi ya ce baya da tabbacin a ina ne ake zaune da yaran. Mu je can? Mu je. To shikenan. Zuwa 6:15 ku sa yaran a mota. Zuwa rabin awa ku kai su bakin ruwan Someshwara. Zuwa 7 ku sanya su a jirgi. Kai har yanzu ba mu rubuta musu sunan ba. Me ya kamata mu yi to? Kai to da sauri mana shashashan. Ucila. Ɗanwa, fitsari ne kama ɗanwa. So nake jin ɗan yi shi ɗan kaɗan yi labai minti biyu kawai ya shi. Kai, bishi, ku yi sauri ku dawo. To yaya? Kai, baka jina ne? Ya daga mota 'yan sanda a can kuma. Bincike suke yi su ne jami'an gurin. Shikenan, kai ka je ka ɗauke hankalin 'yan sanda. Me ya faru ne wai ɗanwa? Me kake a ciki? Mu tafi mana ɗanwa. Idan fa wani yana jin wani abu ya zo ya tinkan lokaci ya gure. Kai da Allah ka zo mu tafi. To ga nan mu je.